kar kai aure har sai ka san abubuwa 5 din nan da suka shafi jima'i a kanka. Da gaske nake, idan ba haka ba kuma to ina matukar jiya ma tsoro, domin abin da ya faru da Salim da Husna akwai tabbacin zai iya faruwa da kai. Ban san ka ba amma kasancewar ka musulmi dan uwana, ba ne ma fatan abu mai muni irin haka ya same ko dan anakun farkon auren ka. Dalilin da yasa kenan ma muka yi wannan bidiyon musamman domin kai, dan ko ka riga ka yi aure bidiyon still zai amfane ka sosai ta wani fannin, musamman ma abu na daya. Sannan ka sani ba labari na so in baka ba, amma ambatar Salim da Husna da nai na san ya jefa tunani a ranka na menene ya same su a ranakun farkon auren nasu. Sabida ka zan gaya ma takaice domin zai sa ƙara sanin muhimmancin abubuwan da zamu yi magana kai a cikin bidiyon. Farawa da cewa kamar kowa na masoyan gaskiya, Salim da Husna ma sun sha kalubale mai yawa kafin soyayyar su ta yi nasara. Hakan yasa shagalin bikin su ya zama na gagarumi na musamman domin ya hada da murnar tsallake kalubalayen da suka yi da kuma tunanin su na ba sauran wata matsala a tsakanin su, tunda dai sun san akwai matukar yarda da soyayya mai karfi a tsakanin nasu. Amma bayan gama dukkan hidimar biki da kawo amarya Husna zuwa ɗakin angonta a wannan daren da ya kamata a ce ya fi kowanne farin ciki da jin daɗi a wajen su, sai aka rashin sa a daren ya juye zuwa daren da ya fi kowanne tashin hankali da damuwa a wajen nasu. Duk da aka sun rufa tare da fatan dare na biyu zai zo da sauki, amma ina sai dare na biyun ma ya fi na farkon muni, kuma ina takeicin ƙara ce ma haka ma dai dare na uku ya kasance a cikin damuwa. A kashe garin dare na uku, wato ranar da ya kamata a ce sun tafi honeymoon din da suka yi planning, na ji musu takaici sosai domin hakan bai samu ba. Hasali ma sai samuwar zuwa asibiti ne kama su. Bayan dogayen gwaje-gwaje da yi musu tambayoyi a keɓance da likitoci suka yi, an ƙara ya tura su zuwa jan babban likita don jin jawabi akan matsalar su. Tarbas da likitan ya da murmushi mai laushi tare da ganin kamalarsa ya ba su nutsuwa. Shi ma likitan ya ba da kamalar tarsu sosai, wanda hakan ce ta sa ya fara da ce musu me zai hana kai mana like din bidiyon nan yanzu, za mu yi farin ciki. Likitan ya fara da ce musu na yaba muku sosai da kame kanku da kai duk da matsayin ku na matasa irin na in zamanin nan. Hakan bai sa kun aikata zanace ba kafin auren ku, wala a tsakanin ku ko da wani daban. Domin binciken da muka yi akan ku sun nuna ba ku taba jima'i ba.